cikakkiyar rahama na ni kauya batula. Maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Tabaraka na sarki buwayi ka haskaka haskenka magagi na gaida basira yar ma'aiki a kara daga tutar sadika zara kin zarce da ni batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Rabbi na sarki buwayi a tsarkake zucina madaukaki na gaida basira yar ma'aiki a tusan kaunar yar ma'aiki na samo haskenta batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Wasiya ki fanshe ni fasiya ki kai ni ga manzonmu ma'aiki mai hasken al'arshi sadauki mai tutar musulunci baban zarawu batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Allahu ka isar mani na isar da sakonta karima na yada ambatonta sadika da tunga fadin ummul habiya zara kin zarce radi batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Ta bayan samayya karima haske ga masoyinki karima mahabocin begenki karima mai shauki da soyayyar sadika zara kin zarce da ni batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Sarki Allahu uwaye ka haskaka haskenka uwaye a kai ni ga tijjani masoyi jika ne na manzonmu karima a kara kusanto ni karima na waki Fatimatu batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Sarki na zukatan mu ma'aiki ka haska min ruhi ma'aiki dai haske na rabauta ubangida Allahumma salli ala baban zarawu batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Tular manzonmu karima haska mani haskenki sadika ambato na ga manzonmu sadauki mai hasken al'arshi baban zarawu batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Salama dai a gare ka ubangida ya Fatima zarawu Habibi. mai alfarma da aljanna Habibi. mai jin kai ga al'umma ma'aikinmu baban zarawu batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Salaman da baya musaltuwa sadauki mai ramlatu da saudatu ya angon su Khadijatu ma'aiki baban zarawu Mai batula. maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Mai kyawun sunaye Muhammadu dan Abdullahi taimaka a gogen kurakurai Habibi. ya Abdullahi Habibi. baban zarawu batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Na farko ga halitta Muhammadu dan Abdullahi Habibi. gani da kunci na a warware dan alfarmanka cika makiya manzan Allah Habibi. baban zarawu batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Sarki mawadacinmu gwani hikima sarki Allah a duban koke na a share don alfarmansa cika makiya manzan rahama Habibi. baban zarawu batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Zababben Ubangiji Muhammadu dan Abdullahi Habibi. gani da kunci na a warware dan alfarmarka cika maki aminin Jibrila Habibi. baban zarawu batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Aminci ta tabbata gare ka ya manzan Allah hidimar ka baya musantuwa ga kaunu ya manzan rahama Habibi. baban zarawu batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na batula. Ni mai waken ka Muhammadu dan Abdullahi Habibi. Saddaunan baure Muhammadu na dau begenka Habibi. askan kirjina Habibi. baban zarawu batula. Mai maganin kurewa ukura abiya sannan kina na
saurari wannan kasida daga baki na kuma soyin ku sardaunan matasan Ɓaure. Mai suna Salisu a garin Ɓaure na zawiyan Shehu Salisu Sa'ad na imamin Ɓaure. Mai makamin kurewa ukura